Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake shigowa cikin wannan tasha ta Alhassan ICT Online. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyon, sunan shi Hattaradai Pioneers ko kuma Hattaradai jama'an Pi. A cikin wannan bidiyon zan yi magana ne akan abu kwaya biyu kacal. Na farko zan yi magana akan Pioneers da suka yi KYC, abubuwan da ya kamata su yi. Na biyu kuma zan yi magana akan pioneers da ba su yi KYC ba, su ma da abubuwan da ya kamata su yi. Idan zan je kan zance na farko, magana akan pioneers da suka yi KYC, abubuwan da ya kamata su yi shine na farko su kwantar da hankalinsu, kada abubuwan da yake faruwa a duniya ya ɗauke musu hankali. Kamar yadda suke gani ake ta wani kasuwanci P2P, mutane suke ta transfer Pi nasu a banza, suke sayar da shi arha banza. Abun takaici wallahi, wai ka ikon Allah. Idan mutum yana shiga Twitter yana neman labarai, za mu shiga Twitter ma yanzu nan in Allah yadda mu ga abubuwan da suka kamata mu kalla. Ku kantar da hankalinku, kada ku sayar da Pi naku a farashin da bai kamata ba, saboda har yanzu ana magana ne akan consensus, wato asalin yadda darajar Pi zai fita. Kun ga ba karamin kuɗi ake magana ba, ana maganan kusan dola 314 da wasu 'yan ɗauri a kai ma. To kun ga ba karamin kuɗi ba ne wannan. Ya kamata a ce dai mu kwantar da hankalinmu, kada mu yi gaggawa. Ba wai an ce kar mutum ya sayar da coins nashi yanzu ba ne, amma dai duk abun da za mu yi akan Pi network ya kamata mu ringa yin shi bisa ka'ida, bisa tunani, don Pi ya fi karfin a yi ringa yin abubuwansa wanda irin kasafai hakan nan. To yanzu bari mu shiga Twitter mu duba abubuwan da ya kamata, ku ga abubuwan da suke faruwa. Kaman a daidai nan, idan za ku ga wannan update din, ake cewa a nan a gentle reminder, wato tunatarwa mai amfani zan ce kenan. Before you spend your Pi anyhow in the enclosed mainnet, kamun nan mutum ya bata Pi nashi kasafai hakan nan a cikin wannan enclosed mainnet da muke ciki, this pioneer just have 2.59602 Pi now after his migration. Akwai wani pioneer da yake da Pi biyu kadai yake da shi, amma ku ga yadda yake kula da wannan nashi. Iya transferable nashi Pi biyu ne, zan nuna muku. Kun ga what you are spending won't be easy to get back easily. Abunda mutum yake barnatawa yanzu yake ta tuttura mutane, zai yi wuya ka sake samun shi ya dawo da sauki. Spend your Pi wisely. Pi is scarce. Mu yi amfani da Pi namu da basira, saboda Pi yayi karanci. Kun ga kamar yadda kuke gani gashi nan, wanda suke magana Pi biyu yake da shi amma yana maintaining na abunsa. Kun ga approximate amount 2 Pi, 2 point something Pi shine wannan, shine idan yayi KYC shine transferable balance na shi. Kun ga transferable to mainnet a nan wurin. To saboda haka ya kamata mu ringa taka tsantsan akan abubuwa da ya shafi Pi namu, mu wanda muka yi KYC kenan. Kada mu ringa yin abubuwa kamar yadda kuke gani a cikin gari yanzu. Kamar ni a nan Adama, akwai inda na ji wai suna sayan Pi ɗaya, wai suna sayan Pi kwaya ɗaya 10,000, 2,000, 5,000, kuma wai a samu mutanen da suke da rashin hankalin da za su je su sayar. Ni ina ganin wannan kamar rashin hankali ne, bai kamata a yi haka ba, saboda komai bai gama kankama ba. Su asali Pi ko team sun yi gargadi akan sayar da Pi din nan, kamun nan ka zo ka gama checklist na migration na mainnet naka, sai da aka yi wani ka'idoji da ka wuce ka yarda da su, aka yarjejeniya, amma mutane yawanci ba sa karanta wannan yarjejeniyan. Sun yi gargadi akan sayar da Pi a yanzu, bai kamata ba. Ya kamata mu mai da hankalinmu sosai. Ba wai an ce karka sayar da Pi ba, amma ka yi amfani da tunani wurin sayarwa. Kun ga kaman ga wata nan yar China take maganan wai while everyone is trading, I am still sitting here waiting for KYC. Kun ga ita ma bata yi KYC ba. Tana magana kan wasu suna trading yanzu, suna cinikayya kenan, ita har yanzu tana jiran KYC. So ya kamata mu yi haƙuri. Pi ɗan haƙuri ne, duk pioneer ya kamata ya dawo ɗan haƙuri shi ma.
a nan ne za mu mori abun yadda ya kamata insha Allah. Sannan idan na koma zance na biyu akan waɗanda ba su yi KYC ba, su ma haƙurin ya kamata su yi, ba wanda ba zai yi KYC ba. Akwai wani labarin da zan baku yanzu nan. Akwai wani a cikin waɗanda na bubbuɗe wa pi, wato referrals nawa kenan, akwai wani wanda kun san yawanci sun daina mining. To da suka ji zance ya fara tashi a gari, ana sayar da pi, kowa yana so ya dawo ya fara mining. To ya ce min yana so ya dawo ya fara mining. Da ikon Allah dai jiya da daddare ya je na tura masa application na pi, ya je yana so ya dawar da account nashi, yana dawarwa, yana hawa pi aka ba shi KYC. Kun ga shi kan shi kenan kakan shi ta yanke saka, ya riga ya ma yi applying na KYC yanzu. Kun ga komawan shi da samun KYC a tare. KYC nan dan haƙuri ne kawai zan ce, kowa zai samu. Kowa zai samu KYC in Allah yadda. Akwai wasu abubuwan da ya kamata idan mutum bai yi KYC ba ya tabbatar da yana da su, kaman haka. Mutum zai zo ya bude app nashi, ya shiga KYC checklist din nan wurin, nan checklist da aka rubuta nan, mutum ya danna kaman haka. Kun ga kaman yadda kuke gani, ya kamata iwar haka mutum ya gama zancen pi browser, ya yi downloading na pi browser, kun ga ya yi good. Create pi wallet a nan wurin, kun ga shi ma ya yi good. Ya kamata mutum ko baka yi KYC ba ya kamata ka wuce wannan step din. Na uku kuma confirm your pi wallet. Confirming pi wallet din kuma shine ka samu wani wanda ya bude wallet, ku yi ture-turen pi, test pi da shi, ku yi testing wallet naku yana aiki, yawwa to sai ku yi confirm pi wallet. Kun ga number 3 ma good. So sai number 4, commit lockup configuration. Mutum ya yi setting na lockup nashi, shekara 1 kake so, ko wata nawa kake so, ko kuma shekara 3 kake so, kuma how many percent kake so rufewa, duka ka je ka yi committing na lockup din. Kun ga nawa ya yi good, na riga na gama da wannan. Kun ga submit KYC. To daga step 1 to step 4 din na ya kamata in dai baka yi KYC ba su dawo good. Ka tabbata ka gama su dawo sun yi kore hakan nan. So idan ka ga sun yi cancel an nuna ja, to sai ka je ka yi abun da ya kamata. Sai number 5, submit KYC. Idan KYC ya zo kam step number 5, 6 da 7 din nan a tare za ka yi su. Idan ka yi submitting na KYC, za ka yi waiting na KYC result, shi ma zai zo ya yi good. Sai ka yi migrating to mainnet. Idan ka yi migrating to mainnet kuma shi kenan, nan din ma zai zo ya yi good insha Allah. To wannan steps din sai kowa ya yi checking na nashi, ya ga wanne ne bai yi ba, sai ya duba waɗanda ba su yi KYC ba kenan kamun nan KYC. Abu na ƙarshe kuma mai amfani da ya kamata wanda ba su yi KYC ba su yi shine su tabbatar da materials nasu na yin KYC yana ajiye standby, saboda koyaushe za a iya tura musu KYC. Kuma idan mutum ya danna mining ya ringa dan tsayawa na second kamar 5 ko 10 haka, saboda wani network yana hana KYC bayyana. Idan ka dan tsaya kana danna mining sai ka tsaya ka kalli screen din wayanka kamar na second 5 ko 10 haka, to za ka iya kallon wannan KYC din. To ina fatan wannan bidiyon ya burge ku. Ku danna mana subscribe da Allah don samun irin sabbin waɗannan bidiyon. Na gode sosai, madalla.